Sannu Usman. Mai gida sanne da zuwa. Usman tashi. Sannu. Me ya same shi na naga kina yafa mashura ko wani abu kika bashi ci? Wallahi a daga na aika an so mun fi wata guda biyu na bashi ɗaya ya sha na koma na zanna kawai sai dai na zo na ga yana amai. Yanzu ina gudan ruwan yake. Suna daki. Je ki dauko shi magani. Ke yanzu da hankalinki da tunaninki ki je ki dauki irin waɗannan ruwan ki je ki ba ma yaron mu. Ta ya za a ki je kina ba ma yaron mu irin waɗannan ruwan dan Allah? Ruwan nan baki san inda aka yi su ba. Babu wani alamu jikin ruwan nan. Babu sunan gidan ruwan da aka yi su amma ki je ki dauka kina ba ma yaron mu. Ta haka yara suke kamuwa da cutar kwalara. Gaskiya ban ji daɗi ba. Daga waɗannan ruwan jefar da su. Ki ban minti zan je in kawo muku ruwan da za ku rika amfani da su. Wannan su ne ruwan gidan jakada kin gansu. Daga yau da su nake so da rika amfani da su wajen wannan yaron. Ba ma shi kaɗai ba, gaba ɗayan mu da ni da ke da ita da shi gaba ɗaya da wannan ruwan zamu rika amfani daga yau. Saboda ruwa ne masu inganci. Duk mutanen garin nan gaba ɗaya da su suke amfani. Kada ki ƙara yin amfani da waɗannan ruwan da kika bashi da su. Dan wallahi idan ki ƙara amfani da su sai na bata maki rai. Kina ji na ko? Da ma wannan ne ruwan jakada. Muna ta jin labarin jakada. Yau ga Allah ya kama da su har gida. Kware da gaske. Waɗannan su ne ruwan jakada. Gaba ɗaya mutanen cikin garin nan gaba ɗaya da ƙauyukan mu da waɗannan ruwan muke amfani don haka mu ma daga yau da su za mu rika amfani. Jama'a idan kuna son lafiyar ku daga kare kanku daga disease or cholera da yake bi a hanyar ruwa ko ku tuntubi jakada saboda su ne ruwan da suke da clean and nutrition din da muke nema. Kowa idan yana son lafiyar sa ya kare iyalansa daga sharing ciyaratan da disease da cholera protection to da Allah ku je ku yi sauri ku je kamfanin jakada saboda bamu da ruwan da suka kai su. Jakada they are the best water in the treatment of the sex. Muna tare da jakada 100%. Ubangiji ka dafa mana.